Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Ubangiji Allah ka rahamshe mu, Ubangiji Allah ka ji ƙan marigaya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka rahamshe su, ka sa kwanciya hutawa. Mu da muke saura idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani da kalmar shahada. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, kai mana kyakkyawan gashi. Sa mu gama duniya lafiya. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ka bamu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanga bawan Allah abokinmu kuma dan uwanmu, wato Kamal aboki. Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya sa kwanciya huta. Allah ka rahamshe shi, Ubangiji Allah ka rahama a kabarinsa, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Ya Ubangiji Allah ka rahama a kabarinsa. Allah ka ji kansa, Allah ka ji kansa, Allah ka ji kanshi, Allah ka sa kwanciya huta. Lallai mun yi kewa ka Kamal aboki. Ubangiji Allah ya ji kanka, Allah ya sa kwanciya huta. Mu da muke saura idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani da kalmar shahada. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Amin. Darajar Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.